Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel, the global digital community da yake kawo wa 'yan uwa hanyoyi na zamani da kuma fasaha da hikimomi na zamani. A wannan bidiyo za mu yi muku bayani akan samuwar blockchain da kuma cryptocurrency. Tun kafin zuwan internet, mutane da dama ne suka yi attempting na samar da wani kudi wanda zai kasance na yanar gizo ne, duba da irin yadda internet ta zo ta kawo sauye-sauye a duniya da kuma ci gaba masu ɗimbin yawa. Sai dai waɗanda suka rinji ƙoƙari wurin samar da irin wannan kuɗi na internet ba su yi nasara ba, ba don komai ba, sai dan shi kuɗi abu ne da yake da buƙatar tsaro. Wato, dole sai an samu amintuwa ta wanda ya samar da shi ba zai iya cutar da kowa wanda ya mallaki wannan kuɗi ba, sa'an nan ba zai iya azurta kansa da wasu maƙudan wannan kuɗi ba, kuma sannan ba zai yiwu idan wani ya tura wannan kuɗi zuwa wani a datsa a kwamishe wannan kuɗi ba. Sa'an nan kuma ba zai yiwu ya kasance za a iya kutse a cikin matattara ta wannan kuɗi a kwashe su ba. Ire-iren waɗannan matsaloli yasa da yawa waɗanda suka yi attempting na ƙirƙirar digital currency suka gagara cimma nasara. Amma a shekarar 2008 an samu wani mai suna Satoshi Nakamoto ya fitar da bayanai na yanda ya yi nasara wurin samar da wani kuɗi da ake kira da suna Bitcoin. Ya yi amfani da wani ilimi da ake cema cryptography algorithm wurin samar da wannan kuɗin nashi na Bitcoin. Sananniyar hanya ce da ake amfani da ita wurin tura saƙo daga wani zuwa wani a cikin sirri, ta yanda wanda ya tura wannan saƙon da wanda aka tura wannan saƙon su kaɗai za su iya fahimtar me wannan saƙon yake nufi. Wato a Hausance abin da ake kira da suna zaurance, ta yanda za ka gaya wa mutum magana shi kaɗai zai iya fahimtar me kake nufi. Wani wanda ya ga wannan saƙon ba zai taɓa iya gane menene wannan abin yake nufi ba. Wannan ilimi da ya amfani da shi na cryptography algorithm ya ba shi dama mai ɗimbin yawa wurin cimma nasarori na irin abubuwan da ake da bukata kafin a karɓi kuɗi na internet. Ta yanda shi misalin yanda ake tura saƙo a cryptography algorithm shi ne irin yanda za mu ga yanda signal na gidajen rediyo yake aiki. Yayin da gidan rediyo suka yi broadcasting labari, kowa yana iya kama wannan channel ɗin ya saurari labarin, amma ba mu taɓa yin tunani ba akan cewa me yasa channel ko signal ɗin da sojoji suke amfani da shi wurin tura saƙonni daga wani soja zuwa wani soja, wani baya iya samun wannan saƙon sai dai a tsakaninsu su kaɗai. A wannan wurin an yi amfani da wannan hikima ta wannan ilimin ne na cryptography algorithm, ta yanda yake encrypting ɗin saƙon daga wannan wanda ya tura shi zuwa wanda aka turawa. Wato ya taƙaita shi ga iya waɗannan mutum biyu, wani mutum na uku ba zai iya involving a cikin wannan saƙo ɗin ba. A saboda haka Satoshi Nakamoto ya yi amfani da wannan ilimi ya samar da wani abu da ake kira da suna distributed ledger. Wannan distributed ledger na iya ɗaukan dukkanin wannan kuɗaɗe da aka samar, kuma wannan kuɗi da aka samar na Bitcoin za a iya transaction ɗinsa ta yanda wani zai iya tura wani. Kuma a yayin da mutum na ɗaya ya tura wa mutum na biyu ya tura wa mutum na uku ya tura wa mutum na hudu, dukkaninsu akwai alaƙa a tsakaninsu. Wato mutum na ɗaya na da alaƙa da mutum na biyu da ya turawa, mutum na biyu na da alaƙa da mutum na uku da ya turawa, kuma wannan mutum na biyun yana da alaƙa da mutum na uku na da alaƙa da mutum na ɗaya, mutum na hudu na da alaƙa da mutum na biyu da kuma na ɗaya da kuma na uku da ya tura masa wannan saƙon. Wato kenan daga lokacin da mutane suke ƙaruwa a cikin wannan manhaja, wannan mutane suna iya su yi transaction ma junansu, wancan ya tura ma wancan. Abinda Satoshi Nakamoto ya yi a wannan lokaci bayan samar da Bitcoin shi ne ya samar da wata lalita da ake kira da suna blockchain wallet. Wannan blockchain wallet ita ce kowa mutum zai buɗe sai ya kasance yana cikin wannan manhaja ta distributed ledger technology, ta yanda yana iya karɓi saƙo daga dukkanin wanda yake ɗauke da irin wannan kuɗi na Bitcoin, kuma babu wanda zai iya karɓar wannan saƙon kuɗi ɗin sai wanda aka turawa. Saboda ana amfani da wasu abubuwa da ake kira da private key da kuma public key. Waɗannan bayanai ne waɗanda suke masu tsayi da sai ka zurfafa bincike sannan ka san su. Mutum yana iya undergoing training akan abin da blockchain technology take nufi da sauransu a institute da suke bayar da irin wannan training kamar TCS Global Services. Bayan wannan, Satoshi Nakamoto ya yi nasara
ta yanda wannan distributed ledger technology nashi ba za a iya amfani da shi ta hanya guda bane, wato iya samar da kudade na internet. A'a, ana iya amfani da wannan ilimin nashi gurin yin wasu abubuwa daban a duniya, wato gudanar da harka ta gwamnati. A yayin da gwamnati take so ta samar da wasu bayanai na wasu ma'aikatanta, to za ta iya dora shi akan wannan distributed ledger technology. Wannan distributed ledger technology za ta zama tana sirranta wannan bayanai, kuma kowa yana iya zuwa ya gani, kuma ba zai iya canza wannan bayanai ba. Wannan abu ne wanda ake kira da suna immutability. Shine abin da ya bama blockchain dama, ta yanda dukkanin wani abu da aka gina shi akan wannan blockchain din ba za a taba iya canza wannan abun ba da aka samar akan blockchain. Immutability ya bada dama ta yanda za a iya gudanar da wasu abubuwa na gwamnatoci akan blockchain, kamar zabe. Za a iya gudanar da zabe ta yanda wannan zaben ba zai taba kasancewa da magudi a cikin sa ba. Kowa zai kada ƙuri'arsa guda ɗaya ba tare da dadi ba, kuma ba tare da canji ba. Babu kuma wanda ya isa ya canza wannan tsarin. Za a iya gudanar da abubuwa na bada mallakin wasu kadarori daga gwamnati. Wato a lokacin da za ka yi rijista ta ƙasa da ka mallaka, sai ka yi wannan rijista ɗin under blockchain. Sai ya kasance ba za a taɓa iya canza wannan rekod ɗin ba, kuma wannan rekod ɗin yana nan dukkanin tsawon lokacin da za a ɗauka. Makamantan waɗannan abubuwa da dama a ma'aikatu na gwamnatoci da masana'antu za su shiga cikin tafiya ta blockchain. Wannan abin ya sa karɓuwar ilimin blockchain technology, kuma waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suka sanya karɓuwar blockchain, wato tsarika da aka zo da shi na distributed ledger da immutability. Bayani akan blockchain technology abu ne wanda yake da faɗin gaske, kuma za mu tsaya a iya nan don kada bidiyon ya yi tsayi. Ga wanda yake son cikakken bayani ko kuma bita akan blockchain technology, zai iya undergoing training da ake bayarwa a T6 Global Services, www.t6global.com. Kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan ƙarshen bidiyo namu, kuma ku saurari cigaban wannan bidiyo namu inda za mu kawo muku bayani akan abin da ya shafi cryptocurrency. Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun bayananmu da zarar mun ɗora.